Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da zan nuna mana yadda ake dawo da airdrop wanda ake yin sa a COINGECKO. To yanzu dan uwa zaka zo ka shiga COINGECKO ɗinka kamar haka. Bari in lalimo ta in shiga ma ka gani. Yau ga COINGECKO ɗita nan zan shiga. Dan uwa idan yau ka fara ziyartar wannan channel ta mai suna Shamsu BK TV, ka daure ka danna mana alamar subscribe kana ka danna alamar kararawa, yadda da zarar an sake samun wani irin wannan update din kai ma zai zo gare ka. Yau to za ka zo gurin wannan hoton robar da kake gani ta sama, sai ka taba ta haka. In ka taba ta za ka dan jira za ta bude maka. Yawa za ka dan jira. Yau to kaga gashi ta bude maka kamar haka. Idan kai baka yi wannan airdrop din ba, kaga ta inda ake ganin sa, wannan browser road din shi za ka taba. Yawa sai ka dan jira shi hakan nan. Yawa za ka dan jira dai saboda network ne yana dan mana nauyi shi yasa. Yawa to kaga gashi zai bude maka haka. Kaga gashi na aka ce how to bitcoin book, sannan ga airdrop get terminal IC poker tournament. To mu za mu yi magana kan wannan airdrop din ne na getco terminal din nan. Yawa idan baka saya ba kai ka zo ka taba shi haka, saboda suna daukar airdrop ne. To za ka zo ka taba gun redeeming now din nan, ka taba shi zai kawo ka nan, sannan sai ka danna OK. Na zama na misali ne, kun gani ya ce fail to redeem, no voucher left for redemption. To dalilin da yasa kaga sun sa haka, iya airdrop din da za su iya bayarwa sun riga sun bayar. Yawa to mu yanzu bari mu dawo da baya mu nuna ma, saboda mun riga muna da shi. Sai ka zo nan gurin, idan ka saya tun a wancan lokacin sun baka, sai ka zo ka taba wannan my reward din. Ka taba za ka jira ya bude ma. Yau kun ga gashi nan ya bude min airdrop getco terminal IC poker tournament. Sai ka taba shi haka. To idan ka taba shi haka za ka jira zai kawo ka nan, zai ce ma use now. Sai ka taba shi wannan use now din, zai ce ma gashi nan do you want to use this code at store website now. Sai ka danna use now, za ka jira shi. Yawa to idan ka zo kana ka dan jira, zai baka abubuwan da zaka cike ne. Shine dama abin da mutane ba su gane ba, kuma insha Allah zan nuna mana yanda kowa zai yi nasa yanzu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel ta dai mai suna Shamsu BK TV, to ka daure ka danna alamar subscribe kana da alamar kararawa. Yau to kaga zai kawo ka nan haka, sai ka janyo shi hakan nan saboda yanda zaka. Yau to idan wannan email din ne a kai register ka da kai already zaka ganshi. Idan ba shi bane ba kuma zaka danna wannan sweet account din. Bari in taba shi kaga kamar haka. Saboda ana so duk user da kake amfani da ita a COINGECKO, idan ka zo za ka yi irin wannan redeeming din da suke ba da airdrop, to kai ma ka tsaya ka sa wannan email din a gurin, saboda shine zai ba su full information din abin da ka yi amfani da shi. Yau to kaga gashi mu yanzu mun yi da wannan sabon tashe news TV din ne. Sai ka taba shi haka. Kaga mun canza wancan daga ga Shamsu BK TV, sai ka dawo da shi kan wannan. Yawa to in ka zo kanan za ka cike form. Ka gashi gurin sweet account din ya nuna maka Shamsi Hassan Buskin @gmail.com. To nan gurin sai ka sa wannan email din. Wannan email din na sama sai ka zo ka sa shi Shamsi. Kun ga gashi nan na sahi. To nan gurin, wannan gurin da aka ce Candy Reward Unique Voucher Code din, dama ka riga a wannan taba da kai ta kwafa maka shi za ka zo ka sa. To nan gurin sai ka zo ka sa contract address na Ethereum, sai ka fito da baya tunda ita dama baka kwafo ba. Yawa to sai ka zo ka nemi Trust Wallet ɗinka. Yawa ga Trust Wallet, bari mu buɗe ta. To za ka jira. Duk wanne ya yi amfani da MetaMask ya ga ba su bashi ba, to abin da zai zo ya yi kenan. Indai ka zo kai wannan shi kenan. Yawa to za ka zo ka sai ka nemi Ethereum. Kun ga gashi nan na taba shi. Za mu jira ya buɗe mana. Dan akwai matsalar network ne.
yawa to za ka danna wannan receipt din na tsakiya, gashi nan zai baka copy a farko, sai ka danna copy, sai kai minimizing din wayarka, sai ka dawo, sai ka zo nan gurin da aka ce email din nan sai ka saka, kaga gashi nan kwantar da address ɗinka ya hau kan abin nan ɗinka. To idan kana so su tura ma notifying akan wayarka kan wannan email ɗin, sai ka danna wannan, sai ka danna submit. yawa to insha Allah kai ma idan kai haka bi iznillahi ta'ala za su saki ma naka kuma za ka same shi. yawa na gode. Annan na kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. Ga waɗanda suka yi amfani da metamask suka sa kwantarar address ɗin ethereum, to yanzu za su iya canjawa su saka wannan. Yanda na yi ɗin nan haka za ku yi, inda kuka yi haka to insha Allah ba ku da matsala. Na gode.